Jama'a assalamu alaikum. Barkanmu da sake zuwa tashar mu ta Qwara and Crypto. A yau bidiyon da muka zo da shi zan nuna muku yadda ake saka kuɗi a AlphaGPT. Idan ba ku manta ba a baya mun kawo bidiyon yadda ake yin rajista na AlphaGPT. Da yadda za ka yi amfani da link na AlphaGPT ka yi rajista step mun nuna. To a wannan bidiyon ne zan nuna muku yadda ake saka kuɗi a AlphaGPT. Ku kalla gashi nan step by step. Bayan ka turo USDT ka tabbatar ta shigo cikin wallet, kar ta yi ƙasa da 20 USDT din. Sannan ka tabbatar kana da BNB na gas feed kamar da yadda na sanar da ku a bidiyo na farko. To za ka koma cikin browser din naka. Idan ka koma cikin browser din, ka koma kan shi AlphaGPT din. Idan ka shigo sai ka taba direct deposit. In ka taba direct deposit kamar yadda kuke gani, na taba deposit. Yawa kun ga wannan wallet address dina ne na wannan BEP20 din. Kun fuskanta ba wacce na kunna ta na turo USDT a kanta. Wannan kuma shine address din a contract address din yanzu da zan saka USDT a ciki. To sai ka danna nan ka tabbatar kana da USDT din. Kun fuskanta ba kun ga kamar yadda na ga muku za su dauki gas feed ga na adadin BNB din da suke bukata na gas feed din da za su dauka. Ga kun ga kudin shi in dala 0.1 ne 12. 0.12 shine adadin kudin shi dala, bai kai dala ɗaya ba, ko rabin dala ɗaya ma bai kai ba, ko kwatan dala ɗaya ma bai kai ba. To kawai dai suna dan bukatan da yake ita Trust Wallet tana bukatan BNB duk abin da zaka yi a cikin ta. Sai ka taba nan wajen. Idan ka taba yanzu ban da USDT a ƙasa amma da na nuna muku idan ka taba direct zai maka deposit. Kun fuskanta ba za ka kalli kayan ka ya shigo cikin wallet. Kun gane ba? Kana taba wannan deposit din bayan ka tabbatar kana da USDT enough, sannan kuma ka tabbatar kana da BNB wanda zai ishe ka ya kai wannan adadin da suke bukata. Sai ka taba wannan wajen da na nuna muku confirm nan, kana tabawa in ka shigo za ka kalle ta in second da ka kalli sun sako ma kayar ka ana direct. Kana tabawa ma za ka kalli sun dawo da kai nan wajen, za ku kalli USDT ka a nan wajen. Sai kuma inda za ka je kunna robot shi ma dai zan muku. To haka ake deposit. Duk sanda za ka yi deposit kamar yadda na nuna muku a farko za ka turo USDT BEP20 ba TRC20 ba, kar ka turo TRC20 da BEP20 suke amfani. Ka turo akan BEP20 network USDT, sannan ka tabbatar kana da BNB gas feed. Kawai sai ka zo ka taba nan deposit, sai ka yi deposit din su USDT din za su kawo ta zuwa nan wajen. Kun fuskanta haka ake deposit a ciki. Sannan zan muku bidiyon yadda za ku sayi robot din. Ku fara yin deposit din. Sannan kafin na kawo bidiyon yadda za ka sayi robot, zan yi bidiyon yadda za ka turo USDT daga Binance ɗinka ko ma wani crypto wallet ɗin ya zo kan Trust Wallet ɗinka. So ana amfani da USDT network na BEP20 wato Binance BNB Smart Chain kenan.